wacce nake so bai wuce ke yan mata, Fatima Bintu ke na baiwa daga mata. Wacce nake so bai wuce ke yan mata, Fatima Bintu ke na baiwa daga mata. Suna hakika kin daban a cikin mata, fannin zabta Fatima kin musirata. Ni burina bai wuce naga an kawo jikin shiga business, haka ne zai sa na yi shauki mun yi aure. Ke amarya ni an wanki Fatima ranar, zasan cewa ni na huta. Wacce nake so bai wuce ki tunani, ke na kasance mintuna da sakonni. Ban iya komai dukkanin ku sa'anni, ban jin daɗi sai idan na ga ki mai tsafta. Wai shin yaushe zan ga anyo taro, zana ga dangi sun fito sun jero, gashi a gefe can ana da bagoro. Horon aure na ranar ni na huta. Wannan ranar zan siyo miki tsire, ni da abokai za mu zo ku a tare. Za na shigo ɗaki mai kamshin turare, in na shigo zan ji buɗin amare ne. Kari da ki manta da ni da ke kwada sabo, soyayya ce ta haɗa rai da rabo. Tun haɗuwar mu a lokacin banda kwabo, sai kika nace kika ce aure ne tsari.